Salamu alai. Harka ta lalace ya muri laya ka to kai zaune haka kai dai. To ba dole ka ganan da wani riɗe ban na rota da Allah ne ta da sai ta wayan kyalla kowa hita batun kowa kai sake wa kowa magana wallahi. Wanda idan nasi ibadi na ga mutum ya dauko lalura ta aure amma a ce kowa shi ta batu ne ya kare shi a bashi shi yana ta baka wahala. Kai na san hili buga bulalowa gina kwano hako sili tikilinin. Kai gaba ɗaya abubuwa ga sunan kata wai a ce kuma sai ka je ka ba da sadaki kuma ka ba da kuɗin zai alam. Baban yallo in ga imani ba a tallafa mutum an gana ta tsige na aure ne. Wallahi na zata gane shin masu ya da ko makiya na wanda ka ta tambaya ta. Wai yaushe na da auren ka yaushe na da auren ka. Yan ku ya uba ba san abin da ka faɗawa ba. Wala buri yanzu aure ya san jidali. Ni walla ban sani ba da wanda kan magana shi. Gaba ɗaya ƙasar ta riga ta rikice wallah. Kai ko gidan ka da ka ga mutum ya kalan ga ya aure na rubuta da Allah ka mai wata ɗaya kai mai uzuri ya kokari wallahi. Namijin kokari ma da yanzu miliyan guda ko gidan kara ba ta yi inda ciki za ka san hili. Allah ka ji kanmu ba da mun mutu ba. Amin ha buriyan.